ashe yawa ka kuma ni kidai in wake gamza ki mai fitar asubahi wasai barka ba wallahi wasai nuwa da shan lillahi rabon mu ne ta inda lillahi wasai idan ma sai dubu ta taru ba za su iya da kai ba su barka wasai san ki sai sun koka wasai ba za su san hasarin ka wasai mu bi ka duka dauka wasai wata fitillar Allah kishi kamar abun mamaki wasai wasa ba ka da raki wasai sallige war aiki wasai a ce da kai kan daki wasai Amar Idris wasai Allah zai yi maka tun da ka fara wasai da laya yan bora wasai da har mun dora wasai rabbi ne zai jira wasai tun da ka bar wa Allah zabi to shi ne zai baka sifika wasai ka da mu abun ka wasai tun da ba madadin ka wasai dole ne fa sifika wasai san mutun akan sana'ar sa idan ya bari a san ya daina wasai ni da kai zan zauna wasai halin kashi na auna wasai kashi zan rena wasai gaju maramin yawon shekara saman sifika wasai ka futa wasai da biyar ka sai ta wasai da gida ka sai ta wasai amadu masu gonar mota wasai ki biya mai sanya maza kara mun zo mu danka jaman da gosa wasai kira ka safan nesa wasai amadu yanzu ka zan muku sa wasai majalisa wasai amadu wasa babban daji mai fadda masu yawon iska wasai abin da ka shuka shi za ka girba abin ka ba wanda za ya taya ka rubuta sa a tashi a barka wane kare da fatar kure sama umai raka tauri shi koko yanzu dai ta kare wasu ka bar su ka ji ka share rigici gamji ka ga wurta dodon munafukai hamshaki wasu diwar aiki wasu ka zama zaki lamarin ka ba wani raki ga cakali a saka a daɗi giwa mai tafiyar ka saita wasa bani da mota shine kika yi mani kyauta kuka na yi bukata kai da dole kan murna ki rumbun kasa a tashi a barka wasai ka nazo ni da ganka wasa ja musu fika wasai da dire sarati ya sada mai kare ka kama karanka dan yau ga hura da sinki wasai muke yi wata ki Muhammad Idris zan waki wasai kai ce muka girki annabi ya rubun babban motsi dole ne mu yi maka waka wasai wasa shasha aninka tafiyar kakwai albarka kumir kake duka dauka maganin dukan wani mai kabido hadirin kasa shi ne wannan wasa ne na musamman kurkure na batun tunda an gama harka bakaki mai karye ga dadan wasa hakika baka da ruwa yinuwar talakawa mahauta suke fawa dan Allah ku taka aiwa wanda rabbi samai la amerika da kashi yace urera katanan na tsara mai duka ne gona jira gargun ki sha bara tunda garja Allah baba samai la Allah zai maka naka ta muje ga da ka abin da ba madadin ka kai ke yi mana harka to ka dale masu adawa baba samai la shasha aninka haka nan suka barka sun ga irin nauyin ka samai la dan ga da ka Muhammad Idris wasai ya rabba na ya baka sifika sama kai ne wa da shin Allah da sanin rabbi zai baka sifika Ahmad Idris wasai ya rabba na ya ma jagora tafi mu bi ka sabon takakin majalisa mu na bayan ka shan Allah da sanin rabbi zai baka sifika Ahmad Idris wasai ya rabba na ya ma jagora tafi mu bi ka sabon takakin majalisa mu na bayan ka kai ne wa da shan Allah da sanin rabbi zai baka sifika Ahmad Idris wasai ya rabba na ya ma jagora tafi mu bi ka sabon takakin majalisa mu na bayan ka farko na sa Allah sarkin da yake mana in muka fara hadin samadin kenan shi ke yi wa bayi duka bishara shi ne tilan sarki mai yanke hukuncin yadda ya tsara Allah ka iya mani dan ku wani bana da zuri da dabara kasaitaccen sarki da ba mani sako ne zan tura sawake sabon kakakin majalisa doka dauka kai ne wa da shan Allah da sanin rabbi zai baka sifika Ahmad Idris wasai rabba na ya ma jagora tafi mu bi ka sabon kakakin majalisa mu na bayan ka sira da aminci ya Allah ka dadawa ga tabbata wasai
dan Amina da Abdullahi ni na yarda da kai na bi ka ahalai da sahabbai na sanya a cikin wakar ba shakka Allah sa'a mai wasi wahabu ka yarda ya zama sifika ga wakar sabon kakakin majalisa duka dauka ka cikin daki sai ga ya Ahmed wasa ka jamo bidika a kanuwa da shan Allah da sandarun da sai ba ka sifika Ahmed Idris wasi sabon kakakin majalisa dan wasa kutumbum auna ga jirgin kago ya nisa jama'a ku tago mu buga cancanta a mai dan gajirisa sanni babban daji tanda ke kika san duka sirrin masa kai ta mi wannan karfe a mai Idris babba ya nisa kada da cikawa ne kai dan haka rabbi ya baka sifika kuma da shan Allah da sannan rabbi zai baka sifika Ahmad Idris wasi rangon banja mu bibi ka jiwar aiki ne kashi daya sanni sadauki gaishe ka jarumi jayaki yayin majalisu kan kowa ya yarda da kai zai aiki domin kai din hero ne a ko ina kai baka da raki kowa ya jaje kai a speaker wallahi zai sha mamaki Allah shi taya maka Ahmed wasa ka tashi ka je ka abunka sama da shin Allah da sannan rufe zai baka speaker Ahmed Idris wasi mai girman rami mun yarda bibi ka mu zauna domin ka cancanta matsayi na kai ya kai dan mun auna duyan da ka za mu sifika har office zan zo ni mu gada domin kai din na daban ne halayen ka a yau zan zana mun watsa shirin miki ya sharar da mu kai tuni har mun kona alherin dai alherin dai Allah shi ne zai baka kai ni wa da shin Allah da sannan rufe zai baka sifika kura ko an aje ta ya zai dauka lamarin ka na Allah ne Ahmed Idris kai zanyo waka garkuwa idan taro Haji Ahmed kai ke yi mana harka kaga ashe a bikin ka ko ni rawar gani zan taka addu'ar mu gare ka shine ya rabbana ya baka sifika dan mutun da babbar harka Alhaji Ahmed rabbi ya saka kai ni wa da shin Allah da sannan rufe zai baka sifika Ahmed Idris wasi yar jigi gaishe ka mai abun mamaki mai dubo iyakar mai tafiya ka ja mu je kawai hamshaki tunda babba ya zaka kaga ashe babu sauran mai yin girki mai jaki shine zai gode in an ka saya masa keke dole ne su ganka su barka ka musu dole kanwar naki Ahmed Idris wasi yanzu ka zama taki mai zuga shuka kai ni wa da shin Allah da sannan rufe zai baka sifika Ahmed Idris wasi ga maliyanin mai girman rabi Ahmed Idris wasi kowa ya san shi yana da kalabi rabbana ya baka sifika dan kuwa amurka hada komi aka san dan komi za a yi in babu kai to ya zama lami ni yari ma abdalla na zo ni gare ka kaman alisomi na san in har na sadu da kai to za na ga harka kai ni wa da shin Allah da sannan rufe zai baka sifika Ahmed Idris wasi ko ina yana yin binci ga Ahmed wasa sifika ya zaka giwa bukar daji kun san ita hanyar lailon a ko ina ai ta fita burji kokolo ga kankanta zafin ka fashi ke haddasa yaji tsara da sassaka wannan kuma kun san baya kasar gamji lamarin ka na Allah ne baka bin malam balle boka suwa da shin Allah da sannan rufe zai baka sifika Ahmed Idris wasi wannan waka
waƙar da kuke ji sako ne daga gun jagora wanda rabar Sama'ila Amir kowa ya bi ka yayi dabara yariman gudu Sama'ila kawa tsidika ɗan bankaura dan mutan gada ka kai ni naje daga wasan ya ganna mu fara dan Ahmad al-Fahrin gujiran bi kare tsayi da basira sarkin waka ne ke maka fatan alkhairi ga daka amin yariman gudu amin sattale shi da kasifika Ahmad idin sosai Rabana ya majagora Taki mugi ka sabun kaka Kima jani samu na bayan Hana rabbala amini malle Jalun bagay suwa agarika Hana rabbala fila tajiga Wakai madula nasaka awaka Hana rabbala wanshati Maida mungayshi ya nama na harka Hana rabbala tijani Zanna zakari ya nagayi sheka Hana rabbala amir Paida shiza amita piya ta sifika Hana rabbala ajiya abuja Yabi dagaske ya keba shaka Kanwa da shan Allah da sannu rufe sai baka sifika Ahmad idin sosai Rabana ya majagora tafi mugi ka sabon kaka kin majalisa muna bayanka ga honorable mati yu omega ya dace in sanya honorable zakariya ugaladi mati ne yayi biyayya honorable amini gore wannan gaskiyar sa ba ta buya honorable amini shagari idan mun ka barka za mu ji kunya honorable imtiri mun gune sunan ka dole ne in sanya honorable muktari aliyu be ta raga ni gare ka Kainuwa da shan Allah da sannu rabbi za ya baka sifika Ahmad Idris wasi ya rabbana ya majagora tafi mu bi ka sabon kaka kin majalisa muna bayanka Kainuwa da shan Allah da sannu rabbi za ya baka sifika Ahmad Idris wasi Rabana ya majagora tafi mu bi ka sabon kaka kin majalisa muna bayanka Kainuwa da shan Allah da sannu rabbi za ya baka sifika Ahmad Idris wasi ya rabana ya majagora tafi mu bi